ya musulmi ba wani abban ya faci wannan annoba wanda ya zo ya riski duniya ya ainihin karya kasashe ya tada hankalin gwamnatoci ya tada hankalin mutane dokoki daban-daban suka zo sun sakamakon wannan cuta ko kuma wannan annoba wanda ake kiran shi coronavirus. Yawan musulmi malai yake cewa ya kamata musulmi ya zamanto yana nan wayayye ne yana komawa ga addininsa a duk sanda ya ga wani al'amari sabo wanda bai fahimta ba ba ya zamanto yana biyewa jita-jita da maganganun da ba su da ma'ana ba. Malai yake cewa abin da ya kamata musulmi ya sani shi ne lallai batun annoba a cikin wato tarihin ɗan adam ba a musabo ba ne. Annoba yana nan a cikin tarihin ɗan adam, uba uba a cikin tarihin na musulunci daga bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zamanin sahabbai an yi lokutan da annoba an yi annoba a cikin wannan lokutan. Tambaya shi ne yaya annabi sallallahu alaihi wasallama menene annabi ya gaya mana dangane da lokutan da aka samu annoba, sannan kuma su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yaya suka yi ta'amuli suka yi mu'amala da irin lokutan da ake samun annoba. Malai yake cewa haƙiƙa kun ji abubuwa da dama dangane da wannan cuta ko kuma wannan annoba da ta zo ta gami al'umma wanda ta tada hankalin kowa da kowa. Likitoci da masana lafiya da duniya suke ta magana a kanta da yadda take cutarwa da sauransu. Malai yake kun ji abubuwa da yawa. Yace amma malai yace ya kamata mutane su sani cewa batun annoba ba sabon abu ba ne, abu ne da an san shi, yakan zo lokaci bayan lokaci, kuma Allah yana da hikima wajen zuwan annoba. Yakan ɗauki wasu ya zama musu wa'azi, wasu kuma ya zamanto dalili ne in musulmai ne masu imani ya zama dalili ne na samun shahada, wasu kuma su ya zamanto dalili ne na kama su yi musu azaba tun daga nan duniya kafin lahira da makamantansu. Malai yake cewa to amma ba a nan maganan take ba, ba a nan gizo yake saƙa ba. Ya kamata mu gane menene matsayin addinin mu dangane da neman wato rigakafi, yi wa juna rigakafi dangane da kamuwa da kowace irin annoba, balantana ma uwa uba irin wannan annoba da ake fama da ita mai tsananin wato mai tsananin bala'i. Malai yake cewa qad waradat atharan kasiratan kulluha tasubbu fi ahammiyati wiqayati min at-ta'un wa sa'ir al-awbiyati al-fatata. Lallai muna da nasosi daga Qur'ani daga hadisi da yawa waɗanda suke nuna mana muhimmancin mu nemi yi wa kanmu rigakafi daga dukkanin wata cuta da take annoba ce ko kuma wata cuta da take iya tashi daga mutum zuwa mutum, domin cututtuka sun bambanta kala kala. Akwai cutar da in ya kama me shi ya kama, wani ma in ya kama shi nashi daban ne, amma akwai cutar da kuma tana jikin wannan in kai mu'amala da mai ita sai ta koma gare ka. Cututtuka haka suke kala kala. To duk wata cutar da tana iya tashi daga wani ta koma kan wani, musulunci ya yi mana bayani ya za mu nemi rigakafi mu zamanto mun kare kanmu daga kamuwa daga wannan ko kuma mu rage yawan kamuwa daga wannan. Malai yake cewa min ashari hadhihi qawa'in da'un amwas allazi mata bi sababihi al-alaf min as-sahaba. Daga cikin lokuta da aka yi annoba a cikin zamanin addini a cikin addinin musulunci, akwai wata annoba da ta zo zamanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka yi ta wani gari sunansa Amwas, kamar yadda malai yake faɗa ji a bayanin da ya yi. Wannan gari na Amwas yana nan a tsakanin Jordan da kuma Syria, boda ne tsakanin Jordan da Syria. A wannan garin an yi annoba mai tsanani wanda wannan annoban ta yi dalilin mutuwar adadi ɗaya na sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba sabon abu bane a samu annoba mutane su mutu, amma menene musulunci ya ce mu yi domin mu kare kanmu. Amma in muka zauna sakaka muka ce ba za mu nemi kariya ba, to idan abu ne zai kama mu fa Allah zai kama mu da sakacin rashin neman kariya da mubarrabin mu ba. Daga cikin manyan sahabban da suka rasu a wannan annoba da aka yi a wannan gari na Amwas, akwai ɗaya daga cikin ko kuma biyu daga cikin sahabban da ma suna daga cikin waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya musu alƙawarin wato shiga aljanna tun daga nan duniya. Akwai Abu Ubaida Allah ya masa rasuwa a wannan annoba da aka yi a garin Amwas. Sannan Sayyidina Mu'az bin Jabal shi ma a wannan annoba Allah ya masa rasuwa. Saboda haka ba sabon abu ne a samu annoba ta zo ta
ta ainihin gami mutane ta kashe wanda za ta kashe da kuma bar wanda Allah ya kuma tarba sabo mun amma dole ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kariya ne mu yi wa kanmu rigakafi domin wannan cuta saboda haka ne malai ke cewa innal wajiba alaina ka ummatul muslima Allah nanzura ila al-awbiyati wa qawa'id nazratan maddiyatan sifa yace ya wajaba akan mu musulmi a matsayin mu na al'umma musulma kada mu kalli wato tututtuka annoban da suke zuwa a matsayin abu ne kawai wanda yake zuwa kawai haka kawai mu masa kallo na abu ne da yake physical abu kawai mu dauke shi kaman ba kawai bane mu kasa daukan wa'azin da Allah ya turo a cikin wannan annoba kada mu masa kallo irin kallon da waɗanda ba musulmi ba suke masa wanda ba musulmi ba za ka ga yana yi wa kan cuta irin ko kuma irin wannan annoba kallon kawai abu ne ya zo shi ɗabi'a ne ya kawo shi necha ne ya kawo shi kuma zai tafi saboda haka ba matsala ba ne shi a zo shi baya kallon cewa akwai wa'azuzzuka akwai abubuwan da ya kamata ya koya a cikin wannan annoba da ta zo malai ce to mu musulmi bai kamata mu yi haka ba بل الواجب علينا أن ننظر إليها وغيرها من الأمراض نظرة عبرة وتكون محقة للوقوف والمراجعة والمحاصرة يا وجب أكون مكلي دكا نوتا عن مباقة وتتدار تزوج كما الأمة مكلية عما سيم واتو أبن لوراني أبن كما ميدا هنكلين أبن سيواني من نظري نيو كم حسابي تعفين لوكا تند الله وبنجي زي من حسابي سبو ده حقيقي جواب manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah madaukakin sarki yana turo yana aiko tututtuka a matsayin wato zamantowar mutane abin tsoratarwa zamantowar mutane abin tsoratarwa da lura da mai da hankali da gane cewa in sun yi nesa da Ubangiji su dawo hanyar Ubangiji madaukakin sarki Allah mana yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce laqad akhadnahum bil adabi famastakanu li rabbihim wa ma yatadarrun suka bare su da wanda idan aka kama su da wani wato hukuma tun daga nan duniya ko ta rashin lafiya ko kuma hukuma ta zahiri wanda suna ji suna gani abubuwa su dinga lalacewa wa mastakanu da rabbihim zaka samu ba sa jin suna wa ubangiji su mai da wato kaskancin su zuwa ga ubangiji su ainihin karbi abu a matsayin wato wa'azi ne daga Allah ba sa yin haka sai daga suna sake girman kai suna nuna cewa wannan abu ai ba komai bane illa dabi'a ne ya kawo shi to musulmi ba ya zaka mana yake cewa inna hadhihi al-amrad wal awbiya hiya tantashiru ka annaha tuqatibuna wa taqulu inna innal amra lillahi min qabl wa min ba'd lokacin da zaka ga cuta ta zo ta taga gari kowa ta hana kowa kwanciyar hankali in an ji labarin mutum daya ya kama a kasa irin kasa mai mutum miliyan dari sai ka ji idan mutum daya an ji ya kama kowa da kowa ya tsorita al'amura ga baki ɗaya su tsaya harkoki su gagara tafiya wannan yana ce maka ne kenan ka gane cewa innal amra lillah komai da komai fa na Allah ne min qablu wa min ba'd a da can da kuma nan gaba ma babu wani wanda ya isa gudanar da komai in ba da izinin Allah ba Allah zai iya tsaye da lamari mai tsaye da gudanar da komai da komai cikin sakan ɗaya ba tare da wani ya isa motsa komai ba wannan shine abin da wannan cuta ko kuma wannan annobobi da Allah ke turo suke nuna mana mu koma zuwa ga Allah mu mai da lamari mu ga baki da zuwa ga Allah mu gane cewa la haula wala quwwata illa billah babu da karfi babu da dabara sai abin da Allah yayi shi ka dai yake da iko ci take shi ka dai yake da wato juya al'amura ga baki da Allah ke cewa innal insana mahma igtarra wa qara واعترض وبغى فليس بمعجز في الارض وليس له من دون الله ولي ولا نصير ان ادم wannan da kake ganin shi insan duk yanda ya kai ga rubuwa da dakun kai da ji da kai da ganin cewa shi ya isa malai ce fa laysa bimu'jizin fil ard bai isa ya gagari Allah ba kan doron kasa tunda karamar cuta da ba a ganin ta da ido sai an sa mata glass glass din ma sai an ninka shi sau goma tukuna ga wannan cutar za ta iya ta'addabe shi ta hana shi sakat ta hana shi motsi har ya kai ga wasu wurare shaguna ana sai abin da yake cikin su gabaki daya a ji a koyi a gida ana tsoron za a kai lokacin da ba za a iya fita ba ya kai matsayin da wasu wurare wato kowa yana cikin ɗakinsa ta window ake magana ake ihu ana masu ibadar ihu da sauransu wanda ba musulmi ba ta window suke yi wani yana yi a can wani yana yi a can ba a haɗuwa a zo ma da daya to wannan
Allah madaukakin sarki ya turo wannan to wannan karaka an daga cikin rundunar ubangiji to ta yaya kai tsammani zaka ainihin kubuta daga wajen Allah ko kuma zaka iya kafi Allah wato kafi harka aljirin jarishi Allah mala yace Allah yana tabbatar mana cewa ban isa gagari Allah ba walaysa lahu min dunillahi min waliyyin wala nasir shi da adam duk yanda ya kai da karfi da tunani bai isa ya zama to yana da wani abin da zai jibince shi ba in ba Allah ba madaukakin sarki malaike cewa ainar quwwatul asriya ina rundunar soji ainar uqur ina masu manyan hankula philosophers ainar abaqira ina wannan da ake ce musu genius manyan masu tunani masu bincike masu gano magana yace dukan su ina suke ainar amwal ina dukiya wal mizaniyat da manyan tattalin arziki a cikin kasa karanta kuma tattalin arziki كلها هذه فاشلت وتلاشت امام مخلوق صغير دكان سنه بابو سو سن كاسا سكاي شي كوماي ا غبان وني دان كارين حالتا نا اوبريجي الله مدوكين سرتي اتي قسا كما امريكا قسا كما تشاينا قسا كما ايطالي دما كما تشو سن كاسا سن كوماي سي دي سو دوكي واتو تيلي غاكافي نا ظاهري suje ainihin ne sanar da juna a daina haɗuwa da sauransu da sauransu sun kasa su ainihin sina na komai suna gani mutane suna kamuwa suna mutuwa wannan duka yana nuna maka cewa girman ubangiji madaukakin sarki da ikonsa dangane da komai karamin halittar da ba a gani da ido zai iya hana duniya gabaki ɗaya kwanciyar hankali ya rikita dukkanin tsarin duniya to ina da kuma idan ubangiji ya ga daman ya hallaka a lokaci ɗaya wannan shine yake nuna cewa ya kamata dukkan wani mai hankali musulmi ya gano cewa ubangiji Allah madaukakin sarki a hawansa ne komai da komai shi yake rike da juyar da komai da komai saboda haka ne lokacin da wannan basarake mai jabberanci mai ji da kai mai ganin shi ya isa ya dabawa Namrud Allah madaukakin sarki ya aika masa halittar da ma yana ganin ta da ido zai iya ma kashe ta amma tayi dalilin halakar shi ne sauro Allah ya aika sauro ya zo shi ya shige hancinsa ya je kansa ya zama to baya iya komai yana dan kada yana haka baya iya taba kada ainihin cire wannan sauro kuma bai isa ya ainihin yanke kanshi ba sauro yana cikin kanshi ya dinga masa wato walakanci kala kala yake ga har yana buga kanshi da bango yake ga yana ainihin wato dukan kanshi da katako da makamantansu sauro da garshe ma shedan yazo ya jike zo da yace ce masa ainihin yazo da kai samu wanda zai masa saboda haka ya bada izini a yanke wannan kan nan sai a dora masa samu yace yace eh inda hakan zai faru zai yi ya yadda ya dauko yazo ya nuna masa wannan kan ya karba aka zo aka yanke kan nashi karshe aka dora aka ce za a dora masa samu zai doru ne zai doru ba haka ya mutu to wannan ma ya dabbar da yana ganin ta zai iya wannan ta to in Allah ya kuma ka abin da baka gani ba irin wannan cuta saboda haka Allah madaukakin sarki shine yake da ikon komai shi yake da daman ya ainihin gudanar da komai wannan ne yau da kuma mu'mini ya fahimta a cikin irin wannan bayanai da ake ko kuma irin wannan cututtuka da suke tinkara mutane mala yake cewa wa za'a Allahu bi kulli tanji wannan shi ya kamata mu saurare shi mu ji abin da ya faɗa tare da hukuma idan ta bada goyon baya kan wannan abu saboda haka ya jama'a kanmu na farko mu ji tsoron Allah mu gane cewa Allah shi yake da komai shi yake iya jira komai na biyu kuma mu saurari nasihohi da maganganu da bayanai na likitoci dangane da irin waɗannan annabobi da suke faruwa ina tsammanin dukkan mu muna jin abubuwan da ake faɗa alhamdulillah har yanzu mu a ƙasar mu Allah madaukakin sarki ya kare mu ba ma bai faru ba ma jin sa kuma bai faru yadda yake faruwa a wasu ƙasashe din da abun ya yi sanadi ba muna fatan Allah ya tsaida shi Allah ya hana shi yaduwa amma ya kamata mu zamanto muna farke kuma muna sauraron duk abin da wato masana suke faɗa dangane da wannan kuma idan muka bi su a irin wannan mun bi Allah ne ba wai mun bi wani mutum ba ne idan ka bi masani akan lamarin da ya shafi lafiya a irin wannan yanayi to Allah madaukakin sarki ka bi ba wai ka bi abu nan ba ne domin kuwa tabbas akwai maganganu da dama da suke faruwa a wannan yanayi da muke ciki yanzu an samu wasu da ba sa fahimtar nassosin Al-Qur'ani da kyau ba sa fahimtar hadisan manzon da kyau ba sa fahimtar ma yadda tarihi yake tafiya da kyau haka ji suna maganganu marasa daɗi suna danganta wasu abubuwan da cewa ai ma asali ma shiryawa aka yi
domin a dakatar da musulunci, musulunci ba wanda zai dakata. Saboda haka kar ma ka tsaya ka bata kan ka lokaci a kan tunanin wani ne ya shirya a wurin a dakatar da musulunci. Musulunci ba wanda zai dakata, shi ma wanda hake tsammanin ya shirya yana sani da cewa ba wanda musulunci zai dakata. Amma shi in abu an ce maka reality ne da gaske ne, fact ne, gashi a gabanka, gashi a idonka, to bai kamata ka zamanto ka rugar da hankalinka ka yi karɓan wani abu ba. In ka yi karɓa a lokacin ba ba fa Allah kake bi ba, kana bin son ranka ne kuma Allah zai hukunta ka da son ranka da kanka. Saboda haka wani za ka jira cewa me yasa za a dakatar da sallar juma'a a waje kaza, a ce an hana sallar jami'a a waje kaza. A irin wasu yanayin idan aka samu irin wannan halin, wajibi ne, ba ma wai ya kamata a dakatar da juma'a ba ne ko jami'i, wajibi ne a dakatar da shi a addinin musulunci. Wajibi ne, ba wai wai ya kamata ba ne. Muna da wannan a cikin addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, idan wato annoba ta faru a gari, idan kana cikin gari kar ka fita, in kana waje daga kuma kar ka je gari. Wannan me yake nufi? Wannan yana nufin kai kai kokari kai wa kanka rigakafi ta hanyar nesantar wurin da al'amari yake. Yanzu an ce an sa doka ba wanda zai samu biza, ba shi bizar zuwa Saudiya. Da kowa da kowa an rufe Saudiya, da mai zuwa ƙungar, da mai zuwa business, da mai zuwa kwarba, a ce musulmi kaɗai mai zuwa umra ba. Aka mata mutane da suna gane, ba a ce mai zuwa umra ba, a kawo kalmar umra ma a ciki ba. Aka ce duk wani mai shiga ƙasar Saudiya kowane hanya za ka me za ka yi a wajen an dakatar sai in wannan al'amarin ya wuce. Amma sai su ɗauki maganar su canja su, dama ana neman ana zuwa ɗakin Ka'aba, dama ka za ka magana. Wannan ba maganar mai hankali ba ne, ba maganar malami na kirki ba ne. Wasu ma har yanzu cikin malamai wai masu malamai ne kuma masu magana da suna addini ne, har ana jin su a midiya, wai ba su ma yadda ko wata cuta korona virus ba, wasu yadda ba. Wannan wani irin tunani ne? Wai wata cuta an ce suna ta korona virus ba, shi ba yayyen mai ma yadda ba. To wannan wai yana kuma tsaya a gaban jama'a dubbai yana magana a matsayin malami. Saboda haka al'amarin na mu abin takaici ne, ya kamata musulmi mu zama to alƙaƙal muna amfani da hankalin mu wajen rikar abubuwa, in ma ba za mu ga Qur'ani ba, ai hankali kan jagora shi ma zai na jagora. Saboda haka bin wato irin waɗannan bayanai da masana lafiya za su yi su ce abu kaza ya kamata a bar shi, abu kaza ya kamata a dakatar da shi, lalle wajibi ne bin wannan bayanai, kuma bin Allah ne ba wai bin son rai ba ne. Saboda haka idan Allah maɗaukakin sarki ya kare mu, alhamdulillah. Idan wani abu Allah ya kiyaye ya kai ga an sako doka da za ta ce a dakatar da taruka da ba da ainihin za su sa mutane su taru su waje ɗaya, in Allah ya sa, Allah ya kiyaye, ba ma fata in haka ya faru, to musulmin kirki shi ne wanda zai bi ya ainihin ce Allah maɗaukakin sarki ya kawo ƙarshen wani abu, ya bi kuma umurnin da aka ba shi. Ba musulunci ba ne, ba sanin addini ba ne, ba ainihin wato abunan me ake cewa, ba wai irin kishin addini ba ne ka ce kai ba za ka bi ba. Ai ba a sa'a bi Allah ne ba. Ya kai da yanzu alhamdulillah wanda ya sauke mu ba a wasu ƙasashe an kira sallah, ana gaba kiran sallah mai kiran sallah zai ce sallu fi buyutikum, mu sallah a gidajen. Saboda ƙungiyoyin lafiya a wannan ƙasashe sun ba da bayanin cewa lallai duk sanda aka taru, aka yi taro mai yawa, mutum ɗaya nan da yake da ka ɗauke da wannan cuta zai iya yaɗa mutum 11. To ka gaya mutum 11 za su ya kowa ɗaya zai yaɗa mutum 11. Ita wannan cuta abin da ya sa kake tsoratar da masana shi ne zunzurutun yawan yaɗuwanta, ba wai yawan kashewanta ba, yawan yaɗuwanta. Kana tsammani idan abu yana da yawan yaɗuwa ne control na shi a lokaci ƙarami ba kayan aiki ba ne. Saboda haka masana suke bayani a kan wannan. Saboda haka irin ƙasashen da aka samu yanzu an dakatar da sallar juma'a, an dakatar da sallar jami'i, baƙin Allah ba ne, ba kuma neman gama da musulmi. Musulunci ba ran da zai ainihin tsaya. Kuma muddin akwai mai cewa la ilaha illallah muhammadur rasulullah, musulunci yana nan. Masallaci wannan sha'ira ne daga cikin sha'ayar Allah, waje ne da yake nuna cewa wajen Allah ne. Amma babban mai nuna alamu akwai Allah a waje, ko kuma akwai wato sanin Allah a waje, shine musulmi. In ka ga musulmi, to shine babban abin da yake nuna cewa akwai bautar Allah. Saboda haka ne ma a musulunci muna da ka'ida. Allah maɗaukakin sarki ya sanya annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto
bai sa masa sharadi da ka'idar cewa duk sanda zai yi sallah sai ya zo ya shiga waje ginanne inda a rufe an ce masa masallaci ba Allah ya sanya masa duk doron kasa ya zama masa masallaci wajida ilal ardh masjidan mahura saboda haka muna fatan ɗan uwan musulmi za su dawo cikin tunaninsu su daina jin maganganu na waɗansu malamin da suna kulle a wasu wurare ba su san me duniya take ciki ba kuma ba su ma san alƙur'ani ma da kyau ba shi wannan alƙur'ani ba abin da baya cikinsa amma ba zai maka bayani na dalla dalla ba ba za ka samu yadda za ka ci abinci da cokali za ka ci ko da hannu za ka ci ko da ya za ka ci idan za ka ci ba za ka samu alƙur'ani ba amma za ka samu bayanai kowanne a jumlace a cikin alƙur'ani ونا هات الله مدرك الزكاة سامدات صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.